wannan yarinyar kan ba za a aurar da ita bane ba. Ni fa da za a ban dama wallahi da na samu wani ko dan garuwa ko shushe na kawai an hada su sun tafi. Dan garuwa? To alhamdulillah ai garuwan ma sana'a ce tunda ana samu. Ya fi sata tunda ba kayan wani ya dauka ba. Ke da wa kike wato kin koyi renin wayo ko? Akwai wani kudi da nake so zan baka wanda zaka ƙara kaya a shago. Kaga idan har kaya kan kama yayi kyau kaga har aure ma za ka yi. Ni dai abin da ba na so da kai biye ma abokan banza Hafiz. Yawwa da Allah a kula. Ba matsala insha Allah za a yi. Allah da zan kiyaye. Allah. Kai kan ba komai in ta fashe za a sha ayiri. Yanzu akan wannan ne aka sana taso daga wata duniya na tura. Tunda yake ni ban taba neman shawara a soyayya ba, amma yau zan nemi shawara. Ke na yi sa'an mijin aurenki? Mene? Ban shi ya bacin mana. Ni dai wallahi gayan ya burge ni. Ga dressing ya za na ƙara ganin shi. A to ba gaskiya ta faɗa ba? Ina so ki gaya baban naki idan ya dawo. Ce ban miki ba. Ban miki ba, ki gaya masa. Ikon Allah. Ke kike da daman da zaki gyara shi. Duk wannan kulawan da yake bani din nan. Hanya baya so na kuwa? Ai ne yanzu ina ga babu wanda ya kai ni shiga cikin damuwa. Ya kamata ni na fito na faɗa masa ina son sa. Fa'ad. Destina, kai ne muradin zuciya na. Muradin zuciya ta samu abin da take kauna. Idan so ya kai so masoya ba sa san rawa. Muradin zuciya ta samu abin da take kauna. Idan so ya kai so kusan dai ba a. Wannan dan ƙarya? Lalle baki san me zai ba. Ke kai ma ina ruwanki da mu ne. Kin ga ki daina shiga gonar da ba taki ba. Dare babu kamar mushi a fuskarta, ba kamar yadda ta saba zuwa ba. Kuma dai menene? Ina ruwana. Na ko sallama ba ta min ba ita ma. Jafar ke kai tsabon baka san menene daɗin su. Gashi nan kana ganin yarinya a cikin anguwa, amma ka gagara samun ta ka bayyana mata abin da ke cikin zuciyarka. Sai zama kana rubuta sakonni kana tura mata, wanda har yau ban kalla amsa mai daɗi guda ɗaya zo maka.